Ga jerin manyan makarantun kolejin ilimi guda 10 mafiya tsufa a Najeriya. Waɗannan makarantun sun taka muhimmiyar rawa wajen horar da malamai tun lokacin mulkin mallaka har zuwa yau. A lamba na 10 muna da College of Education a Kwangaje a jihar ta Nasarawa. Wannan college fa yana ɗaya daga cikin manyan colleges a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. An samar da wannan makarantar a shekarar 1976. A lamba na 9 muna da Federal College of Education Obudo. Wannan makarantar fa tana jihar ta Cross River. An samar da wannan makarantar a shekaru da yawa da suka gabata tun shekarar 1982. A lamba na 8 kuwa muna da Federal College of Education Kwantagora a jihar ta Neja. An samar da wannan makarantar fa a shekarar 1978. Yana ɗaya daga cikin colleges a arewacin Najeriya da ake ji da shi sosai ba kaɗan ba. A lamba na 7 muna da Federal College of Education Abeokuta. Wannan makarantar fa tana a jihar ta Ogun. An samar da ita a shekarar 1976 ta zama kolejin tarayya a shekarar 1991. A lamba na 6 kuwa muna da College of Education Okere. Wannan makarantar fa tana a jihar ta Ekiti. An samar da ita a shekaru da dama da suka gabata tun shekarar 1977. A lamba na 5 kuwa muna da Federal College of Education Zaria a jihar ta Kaduna. Wannan makarantar fa yana ɗaya daga cikin makarantu da suke gaba-gaba a arewacin Najeriya baki ɗaya, ko ma in ce a ƙasar baki ɗaya. An samar da wannan makarantar a shekarar 1977. A lamba na 4 kuwa muna da Federal College of Education Akoka. Wannan makarantar fa tana a jihar ta Lagos. Tana ɗaya daga cikin manyan College of Education a ƙasar baki ɗaya. An samar da ita a shekarar 1967. A lamba na 3 muna da Federal College of Education Kano a jihar dai ta Kano. Wannan makarantar fa ta bada gudunmuwa ga mutanen arewa sosai da ƙasar baki ɗaya. An samar da wannan makarantar a shekarar 1961. A lamba na 2 kuwa muna da Alvan Ikoko College of Education Owerri a jihar ta Imo. Wannan makarantar fa tana ɗaya daga cikin manyan colleges a Najeriya baki ɗaya. An samar da ita a shekarar 1963. Sai da ƙarshe a lamba na 1 fa muna da Ademi College of Education a jihar Ondo. An samar da wannan makarantar fa a shekarar 1963.